baba kuɗi fa zai mana kyau yana mana kyau yana mana wahala rage wallahi wahala kai ba an samu lafiya wallahi da wahala gare ni kai zan ga ma wahala wallahi wurin uba safa iya safa muna ba safa wala ba mu dali rana iya rana ga ta ajiye kuma mu fara ba na cikin safa ka canjin kuɗi ga komai a ce abadan Allah wallahi duba da ce ka duba ba garin Allah man tari ta ni mu dan Allah ga wallahi garin nan ina bakin kofa na rantsa da girman Allah kai iska ma ko yanzu ba ko ma ban garin gwara ma in tafiya ta Lagos abin ya bi min kawai sauki da alheri rabona da rike ko naira 30 an fi sati aljihu ba ko sisi ta ya da wayar zama tumur ba ne ramsu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai ni da kai waya riga ba ai wallahi na riga gana musu nan dan girman Allah ku riga gani mun tare a ai wannan din na riga gani ka ji ba har in iya bane mu ka ba dai wallahi in dai muna zuwa kwanan guri in dai mu ku ta riga ba da Allah wannan saboda din na riga gani a a kai tun da fara shi ke da 50 nan araba to kawai araba mutum nan ni na fara ganin wannan za ku kamar ya ai wannan rena hankali ne wai ya zai wai tun da zo na kuɗi kuma sannan rena mun da hankali ne goma ku raba mun ga dai an yi abin da an yi settlement hakuwan settlement din ban cin mutunci ne wallahi ban dauka ba ban ci shiga da ba na tsinci kuɗi na ai dole in yi rawa Kana kafra. No.